Barka da zuwa wannan darasi na 14 wanda ci gaba ne akan ita kifiyar ɗauka wadda kuma yana da mahimmanci sosai a Coreldraw kuma ya kamata a ce na koyar da ɗalibi yanda ake. A yau za mu dukufa ne wajen juyi da kuma lankwasa irin ta skew. To bari mu je mu domin mu ga menene lankwasa irin ta skew da kuma juyi. Idan muka dubi fuskar na'urar mu kamar da muke iya gani zamu ga akwai harufan nan ta la, sannan kuma muna da wasu tsiffofi da muka zana a nan wajen da muke iya ganin su. Aiki da kifiyar ɗauka wajen juyi ba wani abu mai wahala bane, sai dai akwai abubuwan da ya kamata a ce mun san da su. A duk lokacin da ka zaɓi tsiffa, rubutu ko hoto, zaka tarar da abu makamancin haka ne. Idan ka sake danna ta biyu, za ka tarar da cewa muna da lankwasassun kifiyoyi da suke gefen ita wannan tsiffar. To a duk lokacin da ka ga wannan, to ya nuna maka cewar fa yanzu lokaci ne da za ka iya fara juya shi tsiffar naka. Idan ka zo ka nan, za ka ga alamun lankwasa, wato lankwasasshiyar kifiya wanda ta zama kamar tamkar warwaro ko kwance zobe. To idan ka danna wato ita jaɓar na'urar taka, za ka kamar sun ɓace. To idan ka fara juyi, wato zai nuna maka kuruwan yanda ita wannan tsiffar da kake juyawa, cewar idan ka sake fa, to a daidai yadda ka ga wannan kuruwan haka za ta kasance kamar yadda zan sake a yanzu. To kaga ta tsaya a haka. Idan kuwa na danna na sake juyo ta nan gefen, to mun ga cewar wannan kuruwar ta nuna cewa idan na sake, to haka ne za ta tsaya. To kada mu manta cewar idan muka duba tsakiyar za mu tarar da cewa bari sake gwada da wannan farin domin mu gani. Idan na sake dannawa, za mu tarar da cewa akwai wata kamar kusa a tsakiya, wato kamar wata 'yar ido hakan nan. To wannan idon wato ita ce tike wanda idan kake juye, wato misali mu ce dai mun dasa kusa ne a nan, to kaga idan muna juyi, wato tsakiyar inda kusan take za ta tsaya a gu ɗaya, sannan jikin sai ta bi ita inda kusan take. Amma bari in wani abu domin mu gane abin da nake nufi. Idan na zo ni nan na kama ita wannan tikin, na riƙe ta sai na ja, baran sake ba, wato yanzu haka zan iya amfani da ita jaɓar na'urata, ina shafa bisa teburi, wato ina canza inda wannan tikin take. Yanzu idan na kawo ta nan dungu, sai na zo ni nan wajen sashin juyi, za mu tarar da cewa inda aka dasa ita wannan ƙusar tana waje ɗaya, wato gangan jikin na bin wannan abin, wato ita ake kira pivot ko kuma mu ce axis a turance. Wato idan na sake, to kaga haka za ta tsaya, domin kuwa ita kusar tana nan gefen. Idan na sake ɗauko kusar nan na canza mata mazanni, misali in ce nan wajen, to a yayin da nake juyi za mu tarar da cewa ga kusan yana nan ya danne ita tsiffar a nan wajen. Saboda haka amfanin ita wannan kusar kenan, ko kuma in ce tike. Bari in sake domin mu tafi darasi na gaba. To yanzu lankwasa irin ta skew, idan muka duba muka ce to muka sake danna domin mu yi juyi, za mu tarar da cewa akwai wasu kifiyoyi da suke nan da ta nan da nan da nan. To su ne ake kira skew. Idan ka danna za ta ɗan ja gefe, za ta yi, wato ta tsiffar za ta yi kaman kwantan ɓauna, sai ta ɗan gefe guda haka. Idan ka dubi benci wanda bencin kafan ya karye ko kuma bai da ƙarfi, idan mutum ya zanna sai ka ga ta yi gefe, wato kafar ta yi haka, ta ɗan kwanta, sannan kuma a inda ake zaman sai ta zanna haka. To shi ne ake kira skew. Idan muka dubi wannan yanzu misali, bari in sake danna domin mu shiga sashin juyi. Idan na zo ne nan na riƙe nan wajen, ina ja, za ka tarar da cewa ya lankwashe, wato kaman an matse shi ta sama. Idan na sake, to kaga yadda tsiffin ya kasance, saboda abin da na yi yanzu shine ake kira skewing. Don kuwa tana da amfani matuƙa. Idan muka je mu darussa na gaba, za mu ga da shi ne ake zana, wato kaman kan gida, wato rufin kenan. Za mu ga yadda idan aka haifar da guda biyu zai zamanto haka. Saboda haka muna da Q, wato muna da skew sama da ƙasa, sannan kuma muna da gefe da gefe. Yanzu idan na zo nan na sake ɗaga wannan sama, za mu ga cewa ta yi sama,
idan na yi haka kuma za mu ga ya ɗan sake zuwa. To za mu tar da cewa tsiffofinmu suna caccanzawa a bisa yadda muke amfani da ita wannan skew. Za ka iya ganin kaman yanzu bata da amfani, amma nan gaba za ka zo ka tar da cewa abin da zai iya sa aikinka ya zama kammalalliya ko kuma an kammala ta sai ka aiki da ita wannan skew din. To saboda haka a gurguje bari ɗauko wannan in kawo nan gefe domin mu yi magana akan rotation din. Duk inda kaga an ce maka abu ta tafi 360, wato ta fara ne daga inda take sai ta juya sai ta dawo mafarin, to shine ake kira 360 degree. To idan ka raba ta gida hudu 360 zaka tarar da cewa za ta baka wato 90 kenan. Idan ku ka raba gida biyu za ta baka 180. To haka abin yake. Akwai kuma juyi da za ta baka 270. To zan nuna maka yanda cewa idan kai kake juyi, ka san juyi muke yi da hannu, to zai iya yiwuwa baraka samu abin da kake bukata ba saboda jini ke yawo bisa hannun namu. Domin in yi bayanin nan mu fahimci abin da nake nufi dalla-dalla shine a duk lokacin da ka zaɓi abu makamancin haka, za ka tarar da cewa ga digiri ɗin wanda 182 wato 182, wanda idan dai tana nan flat yanda ya kamata a ce sifiri ce. Yanzu kamar ina danna wannan harufan talla za mu tarar da cewa digiri ɗinta sifiri ne, amma da zaran na juya za ka tarar da cewa mun samu 31 da wani abu. To domin idan muka yi kuskure in muke so mu koma baya, za mu yi amfani da tarin madanan nan don komawa baya idan muka yi kuskure, wato Ctrl za. Idan na danna Ctrl da harufan nan ta za, to za mu maimaita abin da muka yi, za mu mai da hannun agogo baya. Ina fatan mun gane. To na danna Ctrl za, to ita wannan harufan tamu ta la ta sake dawowa sifiri. To idan ina so in juya, zan iya zuwa nan tamkar in ce ina so ki juya wato digiri 35. To idan na danna enter za ta juya kuma daidai digiri 35. Idan na yi Ctrl za domin mu koma baya, sai na ce ina so ta zama 90, na danna enter, to ta kwanta ta bi dokar digiri da na ce ta juya maimakon amfani da hannu. To a gurguje kafin mu rufe wannan darasin zan so mu yi wani abu. Akwai abin da muke kira miro, wato zai juya maka abu hagu zuwa dama, dama zuwa hagu, sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama. Ya danganci amfanin da za ka yi da shi wajen aiwatar da aikinka. Idan muka dubi wannan harufofin guda hudu da suke nan wajen, idan na yi amfani da juyi ba lallai ba ne in samu abin da nake nema ba. To amma bari in bayani domin mu fahimci abin da nake nufi. Idan na zaɓi wannan harufan nan tala, idan muka matso nan za mu tarar da cewa akwai miro, wato wannan makifa ce ta dama zuwa hagu, hagu zuwa dama. To yanda muka zaɓi ta wannan harufan tala, idan na danna, kaga ta kifa ta sa ita fuskan tana kallon nan gefen. Kazalika idan na zo ne nan, sai na ce ina so ita ma ta zama haka, kaga ya zama wato daga hannun dama zuwa hannun hagu. To idan ina so in kifa wato sama ta fuskanci ƙasa, to zan zo ne nan gefen ne sai na danna wannan. Sannan kazalika wannan shi ma idan na yi haka zai zama kamar yadda muke iya gani a nan. To kaga duk wani abin da ya shafi juyi mu yi magana a kai, wato ta digiri, ta hannu, tiki, lankwasa irin ta skew da kuma madubin sama da ƙasa ko kuma in ce hagu da dama. Ina fatan ka ji daɗi ko kin ji daɗin wannan koyarwa. Saboda haka mu haɗu a darasi na gaba, wato darasi na 15, domin mu sake koyon wata sabuwar abu a jami'ar Coreldraw tare da MALAMINGIDA.com. Na gode.